Ke, Ladi, wai har mun kawo gida bane? Wallahi kai baba ka cika tambaya. Mun kawo. Ai dole in tambaye ki yarinya. Mun kawo. To ke kina ji? Idan mun shiga gidan nan. Eh. Ka baki ce ma Ladidi cewa an samu kuɗi da yawa. Kin ji ko? To baba. Yawwa, ki bi umarni na dan ubanki. To baba. Yawwa. To ni da hankali ki daina jana. Ki daina jana. Ai baba mun kawo gidan. Eh? Mun kawo gidan sai su. To ya ga kin tsaya. Eh? Ke. Ya kai. Ni ba na san ke. Waya ga kin tsaya ne. Ya Allah ki kai ni gida. Ke. Ah. Ke. Ina yake? Ah. Ke dan uwar ki ina yake? Ina yake? Eh? Ina yake? Eh? Baba ga ni nan. To dan uwar ki ina yake da? To ai da mai ina kusa da kai ne nake. Oke, wai wike mun kenan ko? A'a wallahi. Kina mun wasa kenan. To dan ubangi ga da ki jefa da rami. Ba a hankali ga ni gida. Wallahi ka cika surutu wallahi. To ya zan yi. In ba surutu nan shine kai nake yi hankali na. Ladi. Na? Kin ji me nace miki ko? Eh baba na ji. To. Zo. Eh mun zo baba. Yawa. Ai yawa. Ke, ɗan Ladi. Lafiya na kake yi salati. Eh? Ke, bari yawa nake ji. Ladidi. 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 Eh? Ke wai ba ko magana kai. Ladidi. Na'am. Ladidi. Na'am. Ya aka yi lafiya ne na ji yarinya ne ta yi salati. Dan sakonka ne mutu. Ke, ina nake? Ke ina kike? Gani nan baba. Ke dan uban gidan dan tsako ya mutu shine sai kin zaki zabga wannan salatin. Ya dauka Ladidi ne ya da mutu. Baba, baba. Eh? Me faru? Eh? Ke, wai ku yi magana mana. Ni ba na ganewa, ke ta Ladidi ya aka yi. Kin ga mun dade ko? Wallahi tallahi wajen sauran rabul muka je. Muka je ka ayyo mun ci wahala a wajen baran. Allah. Amma dan samu kuɗi. Wallahi tallahi. Ai na ga miki, kina ta ina ne? Gani anan. Ya ne hayaniya yayi yawa ne. A'a ba hayaniya, ni da yan mu ne kawai. Allah ne. Ke, a kai. Ya kai na muryar gardi a gidana. Canji ne. Kai. Waye ne yake magana? Ko ban 300. Kai. Ladidi. Muryan wani ke ji? Eh? Kai. Kai kira ba abu da bincike ba kai don uwar ki na kike. Ba ki mun magana ba. Me ya faru? Almajiri ne. Eh? Tsoho na ni na da kawo kuɗin bara. Kai. Tsoho na ni kawo kuɗin ni kawo kuɗin bara. Dan uwar ka kudin bara ba ka tare ni a waje ba? A canji ne zo ta bakka ne kullum naka bada da in kai tana kawo ina kawo sadaka saboda. Kai ina kake? Ina kake dan uwar ka? Kwarto ne kai. Ina kake? A ba wannan. Ina yake da ke Canji samun canji da bakka ne. Ina yake? Baba ga yi nan. Dan ina yayi nan? Na ma kai shi? Baba ya gudu ai. Ya gudu. Sai Allah canji canji. Ina yake? Dan ina yake? Baba ya gudu. Wallahi sai an baka canji na. A asara zani gaba. Ina nake jin Ni murya. bada ni bada. An Ladidi. Ke Ladidi. canji canji. Dan uwar ki zo nan mage ki. Ki zo nan in dai kira mijin ki bayya kwanta anan. Gani nan. Kwanta. Kin kwanta? Na kwanta. Na mage ta. Canji canji. Na bige ki. Kai. Oyo. Ina yake? Baka canji baka ni. Ba to ban 200 ha ba. Kai. Dan Ladi ke na bige. Ba 200 na ha. Mana kai wallahi sai kuma kan canje na dubu ni bada. Ina kake? Dubu ni bada. Zo karba. Zo karba. Kullun ina ka. Zo karba. Ina ka zaraka. Zo karba. Tana Na hannunka. Kana ina. Ina hannunka. Ita ka baka. Ban hannunka. Baka ni baba. Ban hannunka. Baka ni baba. Ban hannunka mana. Baka canje. Baba ya yi nan. Ya ina. Sai ka kashe mu ne ka kuma. Are. To are. Mana. Yare ne ba. Kai wajen sha. Ga yi nan ba. Ba canje. Ka ga shi nan ga yi nan ya gudu. Ya gudu ba. Ina ne. Baka canje. Wallahi ban canje. Ga yi nan ga. Wallahi ban canje na sadaka ka. Da sadaka. Ina. Ban canje na. Ban canje na. Ke da uwar ki kai ni inda yake. Ka wannan mana. Kai. Wace jin me za ka karba? Sadaka ni ka dubu. Kullun ina kawo wanda ka in ba kana.
Me kake yi ina kawowa canji kullum ba kana ina kawo sadaka to sai in kai na sani wallahi kai kokari to a baka canji kai abin arziki kai kokari a bani canji ko kuma in ka hita wallahi in ka hita sai na zo gidanka yanzu ina kake zo ka karba gani bayan ka ga hannunka a bani canji ya Allah ya bada hannunka a bani ga hannunka wallahi a bani ko ka da me ga hannunka a bani saboda wulakanci sati na ɗaya da aure ce amarya ta koro ni kawai saboda balagi ga shi yanzu na zo bayan gari nan nake kwana amarci ya ki ciwo Allah ana rana jama'a assalamu alaikum kamar da aka sani sunana Aminu Saira Kaduna wanda kuka fi sani da jahilin malami arewa comedian albishirin kuma soyayyenmu na nesa da na kusa na cikin ƙasa da na wajen ƙasa yana muku albishir da wato ingantaccen maganinmu wanda ya zo kwanan nan don ƙara ƙarfin maza ko kuma in ce wanda yake ɓangaren ƙarin ƙarfin maza. Idan aka ce ƙarin ƙarfin maza shine ina wanda yake da iyali baya daɗewa a tare da iyalansa ko kuma yake saurin inzali wato yake saurin kawowa kenan. Muna da wannan ɓangare lalura da izinin Allah idan muka baka magani ta wannan ɓangaren za ka ji daɗin shi sannan kuma da yardar Allah za ka kira kai mana godiya. Sa'annan ina wanda sanyi ya dame su, sanyi ya kasu kashi-kashi. Sanyi akwai na jiki, akwai wanda yake sa gaggayen jiki, akwai wanda yake sa kuraje, akwai wanda yake sa gaban ka na fitar da farin ruwa, akwai kuma wanda yake sa ka ji jikinka ya mutu gabaki daya. Duk wani bangare da ya shafi bangaren sanyi da yardar Allah muna da maganin shi ingantacce wanda in kai amfani da shi da yardar Allah za ka samu nasara da izinin Allah. Kai ba bangaren maza kadai muka tsaya ba har ta bangaren mata wanda suke da buƙatar ƙarin wato girman wato me ake ce mushi karin faɗa kai tsaye a ce mun yi watsa wato breast ina wanda suke da buƙatar ƙarin girman shi ina kuma wa'inda suke da buƙatar ƙarin wato hips mata kenan sa'an nan da wacce take da buƙatar ni'ima na mata da dukkan abubuwa da ya shafi bangaren mata da yaddar Allah shi ma idan ku kira mu ta wannan lambar waya kamar haka za mu yi muku ƙarin bayani kuma za a dace da yaddar Allah za ki iya kira za ka iya kira a duk garin da kake duk ƙasar da kake za a aika muku da magani cikin salama da kwanciyar hankali kuma zai je garin ku. Mun gode, ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na YouTube, Instagram, Facebook, WhatsApp don samun kuma shirye-shiryen mu.